Kana lokaci. Sha zuma sarkin zaki Kabiru mai zuma ne ya kawo. A zo a sha zuma sarkin zaki Kabiru mai zuma ne ya kawo. Garabu wahidin sarki Allah sunan kashi nake sawa farko. A zo a sha zuma sarkin zaki ƙara zuban basira ya Allah tsare na hasada da yawan shakku. Kabiru mai zuma ne ya kawo. Abinda zan yi dukkanin alkhairi ya raba na kasa yadda dokar ku. Halalimo zuma a cikin sauki kuma na sa kan gaba ya Allah in babu kairi sanya in gano. Rabbana ka kare salatinka gurin farin masoyi ɗan gata. Alihi ka sada sahabansa sun rage ma aiki sun huta. Mabiyansu ba mu zama kasasansu ne ya samu kayorata. Yauliya ba zan manta ba tun da bin su girma ya kawo. A zo a sha zuma sarkin zaki Kabiru mai zuma ne ya kawo. A zo a sha mana da farin saka, a zo a sha zuma sarkin daɗi. A zo a sha zuma sarkin zaki. Amura zaki ga tsantsar waraka alalimo zuma a cikin sauki. Mai zuma ne ya kawo. Yaro idan ka so za ka yi aika a yanzu ba cewa na ƙi. Alalimo zuma a cikin sauki. Kira shi in ya zo dan ba shi zai ma gobe in ka zo sai ya dawo. Ciwon ciki idan ya dame ka malam ka sha zuma in dai ka ji. Yanzu na maza ya ciko inda ana saka ta cikin kurji. Ka sha zuma idan ya dame ka ina nufin ce jamban hanji. Ulsa ta kaura insha Allahu wannan faɗin ma'aiki na tuno. Zo a sha zuma sarkin zaki Kabiru mai zuma ne ya kawo. Je ka duba ayar Qur'ani malam akwai zuma in kai duba. Zo a sha zuma sarkin zaki. Waraka take korar cuta mai zuma ba zai yi kwantai ba. Kabiru mai zuma ne ya kawo. Ɗalibai muke aiki da zuma in faɗa ba ma kirkewa ba. Halalimo zuma a cikin sauki. Matsayin zuma yayo zai ce dan kwata haye ta yi ɗonono. Kabiru ni faɗan na gada ne karkace da ni ta kaka hau. Tunda na yi wayo na tashi sana'ar abana na dako. Wahala da daɗi ni ke bi sana'ar gidanmu nake koyo. Cikin dare na je ni in hau bishiya ni halaliya ta zan samu. Zo a sha zuma sarkin zaki Kabiru mai zuma ne ya kawo. Idan kana biɗar kowane ne uban Kabir ka je ka tattoro. Zo a sha zuma sarkin zaki. Je ka kasuwa gwan sai da zuma ce uban Kabir sai ka gano. Kabiru mai zuma ne ya kawo. Sunan sa Dahiru mai sai da zuma idan ka ce hakan ka je dono. Halalimo zuma a cikin sauki. Dan halas ubansa yake gado gashi ni a bana na gado. Kamar mu babu miskin ka shata na san abubuwan ma sai ka dawo. Ka zo ka ce ina malam ke bi zumarsa ce ta sani nake yawo. Na je gurin da ya sai
ban gan shi ba dan Allah ko dan nuno. Lambar wayar sai inda akwai ku faɗan fida nake zumar sai ɗan shawo. Zuwa sha zuma sarkin zaki Kabiru mai zuma ne ya kawo. Kabiru ne faɗan Alhaji Musa garin idan dina in na dawo. Zuwa sha zuma sarkin zaki. A sana'ar zuma babana ne har kasuwar gwajin gona dan leko. Kabiru mai zuma ne ya kawo. Gaisuwa gun Abdul Mumin gajeren mai zuma ka wuce ɓoyo. Lalimo zuma a cikin sauki. Na gaida kuku ɗan daban kaina da ku da ambaci gaba zan kawo. Bagare ni shi ya yi min gata a sana'ar zuma har na koyo. Ya ce da ni ka tashi ka neman halar akwai wuya Kabiru na ɗan juyo. Kace da shi fa insha Allahu abinda ka faɗa ne shi zan yo. Ina san kana bidar kaga na damke sana'ar gidanmu na bar yawo. Zuwa sha zuma sarkin zaki Kabiru mai zuma ne ya kawo. Nan tsaya cikin waka ta zuma ya aiki wani na kuje take na. Zuwa sha zuma sarkin zaki. Kuje da ni ka bi dogon jeji fini ɗahiru ne sunana. Kabiru mai zuma ne ya kawo. Garamin gari sai albarka ya cika da masoya manzona. Lalimo zuma a cikin sauki. Kamar na ce da ku alhamdulillah na bar ku lafiya sai na dawo. Lambar wayar Kabir ka neme ta tuga ta yanzu zan ɗan kakkawo. 070-11-32-47-0 ita ce. Game bidar kaɗan ko ƙosari kira na har gida na in ka zo. To alhamdulillah ikiwana sai wata ran Kabir in na dawo. A zuwa sha zuma sarkin zaki Kabiru mai zuma ne ya kawo. A zuwa sha zuma.